sha'aban ne. Idan so za ya shige a zuciya baka ganin saƙo, har ayo shakuwa za ka ga kullum ana tare. In akwai so akwai yarda ke na nunawa, ni a ƙaunarki wallahi ba na canzawa. Haɗuwar mu da ke alkairi zo diyar mama, ni da ke soyayya za mu kullawa, za mu kullawa, za mu kullawa. Masoyiya a bar ƙaunata da tabara alƙawari, na so a soki mun uzuri da marake dan nai fahari. Ki ɗanɗana min soyayya kin hannun kuma illasa, zan faɗa na ƙara faɗa wallahi ba zan sake ba. Ni na zata soyayya ce dukkanin tushen rayuwa, babu zato ba tsammani na shauya a soyayya. Ko da na fara soyayya ban yi zaton zan koka ba. Wayani wai ya kaina kai ne dama a soyayya. Na lura da soyayya ba ruwanta da kyawunka, in ta tashi shigarka ba ta faɗa maka za ta shiga, in ta tashi fitar ta ba ta faɗa maka za ta fita. Shi so yana da daɗi ne tabbas idan kayo dace, ba san hakan so zai mini ba, ban yi zaton zan koka ba. Kashi hawaye na ta zuba amma fa ni ban sare ba. Wai ina ne zani nufa Maryama kin ji kanwata, ni fa san ki ya rikita ni, ya hana ni samun sauki. Ko ina ki ce musu sai ni zan zo gare ki kar da kiki ni. A bar ƙauna Maryama, tunani na Maryama, inda na saki ina zan zauna. Muradi na Maryama, lissafi na Maryama, Maryama, Maryama. Dan Allah kar da miyo rabuwa, da ke kaɗai zan yo rayuwa. Ki tuna ran da muka yi haɗuwa, irin yadda muka yi shakuwa. Da ke kaɗai nake gamuwa, da ke nake son rayuwa. In babu ke ina sa